To insha Allahu ga sirri na samun arziki da wadata. Kamar yadda muka faro, to insha Allahu wannan duba da yanayin hali da yanayi da al'umma suke ciki, to insha Allahu mu ma za mu taimaka da iya abin da za mu iya taimakawa da namu gudunmawar domin fita daga cikin wani ƙunci ko ƙangi na talauci da ake fama da shi. To in Allah ya yarda in dai ya zamana kana da wata buƙata ta kuɗi da ta taso ma ko wata hidima ko wani al'amari da kake so za ka yi, kana so Allah ya hore maka, Allah ya yassare maka, Allah ya buɗa maka wannan hidimar ta taso ma kuma ka rasa yadda za ka yi wannan hidimar, ka kalli gabas ba ka da kuɗi, to insha Allahu ka jarraba wannan aiki in Allah ya yarda. Lallai Allah zai jibinci al'amarin kuma Allah zai yi maka wannan hidima. Allah zai kawo maka hanyar da za ka yi hidimar sai ta zo ta wuce ma kai kanka ka riƙa mamakin ta ya aka ka iya yin wannan al'amari. To insha Allahu dai da farko yanda ake yin wannan aiki, da farko za a samo yashin kogi mai tsarki kenan, sai a zo a samu ɗaki wanda ba shi da siminti kuma ba shi da tayil. To insha Allahu sai a zo sai a zuba wannan yashin, sai a zana wannan hatimi da kuke gani a tsakiyar wannan hatimin, sai ka zana buƙatarka abin da kake so a tsakiyar wannan hatimi. Insha Allahu sai a samo turaren sandal a duk lokacin da za a zo a zauna a wannan aiki, to za a yi amfani da wannan turaren sandal ɗin na ruwa sai a shafa shi. Yanda ake yi, in ka zo za ka yi nafila raka'a biyu, sai ka yi muftahul amal, sannan sai ka zo sai ka kama karanta iza waƙa. To ita wannan iza waƙa har zuwa ƙarshe ana karanta ta ƙafa 1000 kamar yadda muka ba da wancan sirrin na baya. To ita ma wannan ana so a gama ta, wannan ƙafa 1000 ana so a gama ta a cikin kwana 7 insha Allahu. Ana so a gama wannan aiki a cikin kwana 7 iza waƙa. A duk lokacin da za ka yi bayan ka yi nafila, bayan ka shafa turare za ka yi nafila raka'a biyu, za ka yi muftahul amal, sannan ka fara karanta wannan iza waƙa. Kada mu manta sunan turaren da ake shafawa sandal na ruwa. Insha Allahu don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.